huntuwa. Lafiya ne a haga jirgin ta jiko sarkin da magana irin yan doto. Malam Adamu hunto mai kyautar kaseta. Baki min binta na bada ranatu. Ya isa. Gagau min binta na bada ranatu. Saboda ɗan kana malam kabala ya kasa mana. Aka gwamna na huntuwa na bada gwamna ɗan waki. Da balara da marhaji jikan kako balarabe. O baba da marhaji man ba yanzu a huntuwa. Lafiya na albaban tambe kwala mijin ladidi zaki baban shehu. Huntuwa. Kuna saurare samarin huntuwa. O baba da marhaji man ba yanzu a huntuwa. Ina balara marhaji jikan kako balarabe. Asha balara marhaji shi ma alhaji na bana. Lafiya dan alhaji kan kakun katsina. Na bada da musulmi a da mutuwa. Da kyautar ka sai dai Allah zai ba mutum ne a ha. Kana majara ka jamala a da mutuwa. Cikan ka ka jamala a da mutuwa. Haka don goma bai ubala ina maka ba. Haka don baina ba ubala ina maka ba. Haka don bai ubala ina maka ba. Balle salama bai ubala maka ba. Na ya haga tambinta ga gaisuwar minista Ahmadu mai roƙo na aboki na a Kano kake. Ya bani takalma na baho guda dai. Ya bani wando na fashi da dai. Ya bani riga ta bango masha biyu. Ya bani jake na bango masha takwas. Lafiya dai ne a haga tambinta wannan matan kun more miki. Kun samu na Musa gatan larai. Jikar sarkin da magana irin yan doto. Sannu ba